To a yi haka ne in an yi turmi babu kisa za a ja layi a'a ba mu rike dambe wani gadon ba dambe rike ba wanda duk bai iya yi ta haka Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Malam Umaru Allah ya saka da alheri. Sabuwar kasuwa, sabuwar kasuwa da ita da Uroma. Jama'a ga dambe da ana yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa dambe da aka kai. Uroma kai. Wallahi sabuwar tasha. Da tashar da kasuwa ɗan kure ba gwamnati kwasara shi ka representing kasuwa ɗan kure masu nama sabon kasuwa jama'a dambe ake yi kai cikin dambe ake damben gasa ake yi wallahi yau ba jama'a sabuwar tasha tana kokari kai kare yan shanu sabuwar tasha kare yan shanu sabuwar tasha kare yan shanu sabuwar tasha kare yan shanu cikin dambe ake guloma babu mata kwasara babu manca babu mata kwasara babu manca sabuwar kasuwa kare yan shanu yau kai agani dambe ake yi shi dambe gasa rabali a diba lokaci minti uku a sharuwa in babu kisa a jalayi wanda duk ya hita an gama da shi kai kasuwa to ga takar sabuwar tasha sai ku yi hankuri wallahi kasuwa ɗan kure ta samu wucewa gaba hala amma malam Umaru ya koma da iska yan mata su yi mai yawa a malam Umaru a aka yi don mata su ta tafi wajen suna ta ba kuɗi zaman lahiya wa addini a an basar da zaman lahiya aka ba abu ko ɗari ga malam Umaru shagon lawalin galange ya an shigai to jama'a a yan kulloli yanzu banza to wallahi in kana so bai zaman lahiya to ka bi shari'a
wallahi sunana nisa mai don ina so ne nisa shi makaranta ya kare makaranta ne ɗaukai ne kai shi wudil shi zama asb ya taimaki ka ne ba taimaka ba don na saki wata ya ce ba ya ce to shi ya ce ni ko har duniya ta daɗe na yi wa baguna ok ka kuma baguna ramadan ma ya kiran jiya ya to a mai ajiyar ciwo ba hago ne za ni ce kai ramadan ai ka rita na yi ma rita amma ni akwai wani abu da nika so in tambaye to damoyi jama'a damoyi ya dawo kai da ya jan kai wani yaro ya kai shege kahirin bude baki ya kai ana biya lahira kai jama'a sabuwar tasha yanzu ka tashi da ɗan arewa ka tashi da bahagon manca ka koma sabuwar tasha ga list nan ka ɗauka duk wanda ka ɗauka to da shi za ka tambi bahagon manca ba shi na sa shi ne don ɗan arewa ne bahagon manca ya ɗauko bahagon mai ta kwasara wannan ku je ku yanzu na ku dambe yanzu a gyara yanzu na ɗaura shi ne opening ceremony ina autan sanin gidan ɗan kande autan sanin gidan ɗan kande yana representing tun mai sai da burodi sokoto sai ka ci burodi ka hula ka je ka ɗauki duk takardar da haka so shagi dukkan ƙeta da kowace to jama'a yan burodi autan sani ya ɗauko muku ya ɗauko bahagon kuma don don ce ke na uku ɗayalan tula kai ne sabuwar kasuwa duk kasuwa shagari tun sabuwar kasuwa nan ita ne kake represent ɗayalan tula sabuwar kasuwa wa ɗauko ɗayalan tula ya ɗauko garkuwar kurma wanda shi ne ya haɗu da ɗan gudu to yanzu ina sadiq sadiq ya hito daga karan 'yan shanu masu kudi kenan sadiq daga karkan shanu ya ɗauko jarkada ya ɗauko shagon jango dama shi a ɗanɗan da nika so ayi shagon jango ka hito daga ɗan gwangwan to gaba dame na gaba sai dogon cisco Faisal ka zo ka ɗauko ako abubakar ko kai ko abu a ɗauko ma dogon cisco a'a abu ya ɗauko mai shi ya ce ma ainihin shi ya kamata shi dogon cisco shi na representing Hajiya Halima tun mai sai da hanse to shi sani ga shi ada dogon cisco kuma wallahi ba ka yi kan da shi sokoto ina
yana representing menene ya lauka autarabiya shi ne tare da yan mashin na gada na tare da kanikawan sokoto to ta ƙarshe ita ce wadda shago lawali ina lawalin gelenge to bismillah ya riga ya dauko ba haka umaru wannan babu wani jidali lawali kana representing lawali yana representing ina lawali okay kare dan katako ya haɗu da shi da bahago umaru na mahauta to yanzu za mu ware tambe lawali ba haka alƙanan dallo kuma ya dauko a bahago umaru ai soke shi ne na ƙarshe dama ba haka umaru ba sai ya ɗauka ba yari da randa ba da gangan masu ƙarfi in ga wani za a yi yari da randa ai na wada babu abu na ana ya tube a yi man gamban ƙarfi da ƙarfi Kaya